karanci fatiha wannan taro da muke ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a cikinsa. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala yadda muka taru a nan lafiya ubangiji Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya, waɗanda suka to daga nesa ubangiji Allah ya mai da su lafiya, waɗanda suke kan hanya ba su ƙaraso ba Allah kawo su lafiya. Allah ya sanya mana albarka a cikin al'amuranmu, malaman mu Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya mana jan gora. Wannan taro da aka haɗa ubangiji Allah ya sa ya zarce, Allah ya sa zumuncin mu ya ci gaba, Allah ya sanya mana albarka a rayuwarmu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين وقنا بالصالحين.